So da kauna daban-daban ne, san kya jini yake gudana. Ni da ke habibiyun guda ne, ni da ke mi zaman lumana. Kairat yar gata, kuma wutar mata, salanki ya bambanta. Na yaba da halinta, kyakkyawa kunganta, da kunganta ta inganta. Dole na ta akan ki zan fafata, dole na waka na akan ki domin kin cancanta. Zaman jini da hanta tabbas bai bambanta, da abin da kike so shi nake so, ina da bukata. Ina jin ki a raina tamkar yaya da kanwa, don mutunci na tare da ke ya wuce soyayya. Dole na ta zumude akan ki zan iya shaɗi, ke kaɗai ce ba daɗi zuciyata da ke daminta. Zan yi takun faɗi kasantuwar kin min taɗi, dukkanin mai sanki na san shi in ji baban daɗi. Ummi Kairat ke ce wallahi ke ɗinta daban ce, da abin da kike so na tabbata ba zan kushe ba. Rayuwa dace ne, wani ya so ka wani ya kika, ba a taru a zam ɗaya ba, ni dai na yin ki hakika. Kairat kin gane mu fa yan uwan juna ne, ki daure a rayuwa kar ki manta da ni wane ne. Kina nan a jini na, dare da rana bacci na, addu'ar ki nake so kar ki ce min ba za ki iya ba. Nan nake hutawa, gwanata nake ta yabawa, kin ji dai totawa don sai ji zanne